tafiyar da tsuntsu yake yi non-stop bai tsaya ba, a yanzu kusan ba a samu jirgin da yake iya tafiya bai tsaya kamar tsuntsu ba, kuma a tafiyar ba a tsaya ya sha ruwa ko ya ci abinci ko ya bacci. Kwanakin baya akwai research da aka yi na wani tsuntsu, wata mace tsuntsuwa ne sunanta godwit, godwit. Aka sa satellite da wani alama da ake gane ta tun daga Alaska a kasar Amurka, ba ta tsaya ba, ta yi tafiyan kwana 8 har zuwa New Zealand can wajen Australia fa, kwana 8 ta yi tafiyan kilomita 11,000 da kusan 684 non-stop, ba ta tsaya ba, 11,000. Daga nan fa zuwa Saudi Arabia dukkaninsa bai wuce approximately kilomita 4,000 ba. So ya kai ta tashi daga Najeriya ta je Saudiya ta juyo ta kara koma, ba ta tsaya ba, ba ta sha ruwa ba, ba ta ci abinci ba, ba ta yi bacci ba, kuma kwana 8 ta yi ba ta tsaya ba, tana tafiya non-stop tafiya ta yi. Da satellite aka yi monitoring, ba ta tsaya ba, kuma inda ta je ta saukan ba wai ta gaji ba ne, da ta huta kuma sai ta yi wata duniyar. Shi yasa halittun Allah fa iya abin da ka gani shi ka sani, amma duk halittar da aka ɗauka sai dai ka ce Allahu akbar, amma wallahi ta wuce tunanin ɗan adam. A yanzu ba sai kwanan ne UK suka yi wani drone da shi ne ake ga zai iya tafiyan kilomita 11,000-12 non-stop, amma shi ma sai da wasu da barbaro, amma wannan tsuntsuwa ce kuma ba ce mata aka yi competition ba fa, wannan kawai normal yawo ne, ba fa competition ta shiga ba fa a kure ba ne, a kawai normal yawo ne. Bari mu gwada da ta tashi daga Alaska sai aka je ta a New Zealand inda ta sauka kenan, shine saukan farko, ba wai ta tsaya ko wani competition ta shiga ko ana koda ta ba, a'a kawai normal yawo ne, kawai ka fita a wusa bari ka roka leka abokinka a garki kana yawo kawai sai ka tsaya fa, shine fa irin dan normal din nan ne fa. In ka dauka daga nan zuwa Maiduguri bai wuce kilomita 100 nawa ba, 800 da yan kai zuwa 900 ne. To ka kaddara fa wannan din normal yawon da ta yi non-stop din ya kai daga nan daga Abuja ta je Maiduguri ta dawo, ta je ta dawo, sai ta yi kamar sau 14. Wannan tafiya ɗaya ne kuma normal, ba bacci, ba tsayawa a sha ruwa, babu shan mai, babu cin abinci, babu buɗe baki, babu sahur. Kuma abin sha'awa shine a hakan nan fa a sama halittun nan da ka gani suna yi wa Allah tasbihi.